بسم الله بسم الله بسم الله. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يرد مكسابة هدوء أولا ما صلى الله عليه وسلم البركة إن شاء الله نا النور دكينا موسيقى أبو جادا تفسير القرآن ميجرما بساقا يداد أمن شيء وعد نعمة الله سبحانه وتعالى دام تكبر كراته منا وصفارا وعد قسقطا دكم ودربهم الله سبحانه وتعالى يبامو إيقان كارنت القرآن حق تلاوته. بمعنى منا ربما الله سبحانه وتعالى يمنى بيوانا كارنت القرآن دفسر وادهما أيكي دأبن القرآن كارنت الواء دين يد الله تعالى يكسو. منا قال ربما الله سبحانه وتعالى أودنا فانكي ما سوء البركة لمكتك مسمى فانكي قوما نكرشم وطا رمضان وانا منفارا إرقى فانكي موتري من إرقى أشرين ديا من إرقى أشرين دهوكو. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon dacewa da dare na Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a wannan dare din. Allah ta'ala ya bamu juriya da kuma nishadin bauta masa da neman yardarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ayyuka da muka yi a wannan wata mai albarka Allah ta'ala ya karba. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa akan sa. Muna kara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa magabatanmu gaba daya. Allah ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya hada fuskokinmu da su a gidan aljanna. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 23 a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala. Mun tsaya jiya akan daidai aya ta 163 da 4. Yau za mu tashi akan aya ta 165 insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Amin. Gabanin babu laifi mu duba tambayoyi. Na ku kamar yadda na fara gani yanzu tambayoyin da yawa wasu ma maimaici ne. Don ga tambaya kan sallar kasar yana aiki a wani gari kuma iyalansa na wani gari. Wannan ai mun riga mun amsa. To abin da yake ba mu wahala kenan ai ta maimaita tambaya bayan an riga an yi ta an ba da amsa. Abinda wannan ke nufi shine cewa bai zo karatu ba. Idan kana bin darasin wani malami baka je karatu ba sai ka tabbatar duk abin da aka yi baka nan in ka dawo ka same shi ka saurara. Amma tsarin karatu bai dace wai abin da aka amsa ne su gaba na ma sai yau sai an ƙara yi ba. Inda akwai ƙarin bayani da aka buƙata ko kuma kai make reference kace sati da ya gabata amsa kaza amma kai tambayar ka kaza ne. To wannan ana cewa ka sani. Amma in muka biye wai duk tambaya da ta zo haka za a amsa to karatu ba zai yi ba. Saboda mafiya yawa za ka samu kashi 50 cikin 100 tambayoyin kawai maimaitawa ake yi. Don haka akwai kuma wanda suke da buƙatu na addu'a da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi ya kuma hada mu a cikin gidan aljanna da mu da su gaba ɗaya.
wannan tambaya ita ba ina ga tambaya kan insurance ai na amsa ta a ashamail ne ko ashamail ne bi mun amsa su tambayoyin su ma da yawa so wasu tambayoyin mun cika son a maimaita ba saboda tambaya ne a wannan lokaci tare da wajen minti 10 in aka amsa din sai mutum ya kokarin ne mallakan darasin da aka yi jimi aka ba da amsa amma mutane ba su gada wahala wata ran mukan yi darasi kamar darasin mata da muke a nan rana daya ka ka tambaya 70-80 guda 70 zuwa 80 tambaya to kaga wannan a karanta ma kada amsa shi kansa ya ishe dan awa da na tafsirin ba ma amsa ba kawai a karanta tambayoyin a wazi ya isa bare kuma in an karanta tambaya minti da yato amsa na bukatar wani lokaci minti 10 so kula ga wannan da Allah a riga mana uzuri a riga fahimta mutum ya riga bibiyan abu ba wai sai bukata su kada dai dauka zan yi yau kuma yau abin amsa ta tashi da jima Allah ta'ala ya taimake mu abin da ya zama dole duk shekara akan amsa sau daya abin da bai zama dole ba a hakura Allah ta'ala ya taimake mu wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah yace mallam idan mutum yana sallah sai aka karanta aya da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya halatta masu bin liman su ce sallallahu alaihi wasallam ko a'a wannan tambaya an yi zuwa ga Sheikh Abdul Aziz bin Bas rahmatullahi alaihi a majmu'ul fatawa nasa juz'i na 11 namba na 201 yace dole mu raba sallah din gida biyu akwai bambanci tsakanin hukuncin cewa sallallahu alaihi wasallam farilla da nafila yace a fa sallan nafila hadisi ya inganta cewa annabi zira da aminci sabbata a gare shi yana sallan nafila idan kana fi tashahhud ta hajjihi idan yana sallan tahajjud cewa manzo sallallahu alaihi wasallam la yamru bi ayatin fiha tasbihun illa yusabbih wa fiha su'al illa yas'al annabi zira da aminci sabbata a gare shi idan yana sallan nafila ba zai wuce wata aya da a cikin ta akwai tasbihi ba sai ya tsaya yayi wa Allah tasbihi sai ya ci gaba da shi idan roko ne sai ya tsaya idan aka karanta ayar da ake magana roƙon aljanna sai ya yadda zango a cikin sallar sai ya roki Allah aljanna sai ya wuce idan a ciki akwai wani istighfari ya karanta sai ya tsaya yayi astaghfirullah astaghfirullah sai ya roki gafarar Allah sai ya ce to kaga yiwa manzo sallallahu salati ya shiga cikin wannan nau'in idan a cikin sallar nafila ne kamar ana qiyamul layli sai aka kira musamman aya ta karshe a cikin suratul fath na'am karam ba bismillah sai ka fada wallahi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu 'ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida muhammadur rasul ya halatta kuma shi ba liman ya halatta a nafila ya tsaya ya ce sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan shi ne abin da ya tabbata ya halatta ya don in ya roki ya ji an kira aljanna ne sai ya yi da zango a sallar sai ya tsaya ya roki aljanna a ya sai ya wuce sabanin a yau yadda muke da gaggawa ana qiyamul layli a yi a gaba har ma liman da kansa zai tuntube kamar yadda muke magana da wani alƙalanci in ya tuntube sai ya ce sai ya gaya min yana kasalan ya dawo da bayi mai bai ta aya wai gara a wuce don a gama amma ni ita sallar na tana ba haka ke ba kamar wani wuri ne fili ne na aka samu a zauna a tabbata qur'anin yadda ya dace in an kira aljanna sai ku yadda zan go ku roki aljanna a tsaye in an kira wuta a tsaya a karatun ana yi an roki Allah ya kare mu daga wuta in an kira tasbihi a tsaya a yi wa Allah tasbihi in an kira salati fa yan halta a tsaya a yi salati mai ta ake sallar nafila ke sa muke ji sai a ce sayyidina Umar yayi qiyamul layl da aya guda daya wanzu Allah ta qiyamul layl shi ma da aya daya in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim to saboda ana so ai ta maimaita ana bin ma'ana ana roƙon Allah ne to amma yawanci a yanzu masu wannan juriyar kadan ne Allah ta'ala ya taimaki manyan manyan limaman mu ya ba su iko rayi wannan kuma Allah ya ba mu juriyar damuwa da bautan Allah ba wai kawai mu yi mu sauke Qur'ani ba idan tahajjud muka yi dukkanin su a bakar aka tsaya yayi amma mu kiyaye waɗannan ladubba da amma mu yanzu mun fi sha'awar ayi da sauri ayi izu kaza kaza a gama in an sauke Qur'ani ba laifi akai ba daidai ne amma kada wanne ya zama shine mafi muhimmanci mafi muhimmanci nutsuwa da tsarkake zuciya da roƙon irin waɗannan abubuwan da makaranta su ne suka yi muhimmanci sai yake cewa amma fil fariza amma a sallar farilla sai ya ce fala
yace wannan bai halarta ba saboda me dalili saboda ba an kado wannan daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a nafila amma a farilla ba an kado ba a nafila yakan maimaita aya daya yayi tai amma a farilla ba yayi shi yasa Allah sana ibnu usaymin rahimahullahu ta'ala wata ran yayi limanci a masallacin sa dake qasim yana idan da sallah a cikin sallar farilla ne ta magriba sai maimaita wata aya sau biyu yana idan da sallah da gaggawa sai cire microphone sai yace zai dan yi wani gyara ne ya maimaita aya ɗaya sau biyu da niyya ya maimaita amma sai cire kuma farilla ake ba nafila ba to kada wani ya dauka maimaita aya a farilla sunna ne ba sunna ba kuskure shi yayi a nafila ne yake sunna sai ce kada wani ya zo yace ya zo masallaci da ya ji nayi kaza ya dauka sunna ne dan wani ba ya tambaya dan ya ga aka rawa kallahi ko shikenan da ya samu dalili ko me zai faru ba zai bari ba to sai dauki microphone ya gyara to a farilla ana yi amma a sallar nafila ba a yi wallahi ta'ala a'lam a nafila ana yi amma a farilla ba a yi an fahimta ko wallahi ta'ala wala tambayar ma mu hausa irin ta baya wannan yace to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam Allah yi wa malan albarka ya jikan mahaifansa amin ya rabbi amin ya hayyul qayyum dan Allah malan a taimaka a amsa mu wannan tambayoyi akan zakatul fitr saboda lokacin ya kusa kuma ban sani ba ko daidai ne yadda muka saba yi ko ba daidai bane tambaya ta dai shin zakatul fitr da kai wajibi ne ko ba wajibi bane tambaya na biyu malam wa da wa ya zama wajibi a cire wa a gida na uku malam sa'i ko mudu za a bayar na hudu wanda lokaci ya dace a fitar na biyar wa ya dace a bawa wannan tambayoyin ma kamar na amsa zo shekara da ta gabata akwai bukata a maimaita ko a share tambayin farko shin zakatul fitr da kai wajibi ne ko ba wajibi bari in amsa da muku tambayoyi wajibi ne ko ba wajibi ba na'am a magana mafi inganci wajibi ne saboda akwai hadisi muttafaqun alaihi riwayat muslim hadisi na 984 da abdullahi ibn umar Allah ya kara masa da yake cewa farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr ala an-nas cewa manzo Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya farlanta zakatul fitr da kai akan mutane so kalmar farada iya nuna an wajabta an tilasta da wannan maganan wadanda suke ga wajibcin ta yafi karfi akan wanda suke ga ba wajibci bane saboda wanda suke ga ba wajibi to bane sun gina akan matsala ce ijtihadiyya amma hadisi a bukhari da muslim akwai akalla guda biyar da suke nuna wajibi ne wallahi ta'ala alam so da ga tunda wajibi ne duk wanda ke da hali a cikin musu yayi me sai yayi kokari ya ga yayi tadadi yadda ake tunanin kayan dinkin sallah to haka za a yi maganar zakatul fitr da kai wannan haƙƙin mabukata ne dole a ba su Allah ta'ala ya taimake mu na biyu yace malam wa da wa ya zama wajibi a cirewa a gida idan a gida ne wa da wa za a cirewa wa da wa ake cirewa akwai hadisi muttafaqun alaihi riwaya na bukhari juz'i na uku hadisi mai namba na 299 da hadisi shi ma riwayar ibnu umar ne radiyallahu anhu da yake cewa farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam زكاه الفطر ساء من شعير او ساء من تمر على الحر والعبد والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين نعم يجي منظور الله تيرا ده امينتي ثبت على غريش يا وجبتا يا فرلتا زكان في دكاي غوا سيجي اكن دا ده باوا او وتا روايه باوا ده دا kaga kenan ai dukannin yayi ne yaya ne babayi ba sai yace kuma bayan nan namiji da mace kaga anan an kara ne din cewa an kara takaita maka din namiji ne sai an cire din mace ne sai an cire gaba na gaba sai yace wasagir wal kabir da karami da babba to kaga tun da yace sagir wal kabir ba maganar yaro karami ne wannan ko yau aka haifi yaro akwai zakkar akan sa akwai wanda suka yi ijtihadin cewa ba ma haihuwa ba wanda yake cikin hankulan da a cire sai dai wannan babu dalili na shari'a saboda abun da ke ciki bai zo duniya ba ai ba a masa hukunci akai sai lokacin da ya zo duniya dan amma babu dalili da ya tabbatar da haka inda an samu cewa sahabbai sun cirewa abun da ke ciki sai mu cire amma tun da ba samu ba sai a bari sai wanda ya zo in kuma ana cikin aunawa shikenan sai iyali ta haihu to shikenan za a kara wani kwano da gaggawa ba ba saki akan wannan Allah ta'ala ya kawo mai albarka wanda rabo Allah ya sa ya zo da wuri saboda shi
Allah cire masa ka samu ladashi mai sama. Wallahu ta'ala. Tambaya na gaba yace malam sa'i ko mudu za a bayar in za a cire kenan. Me ake bayarwa? Akwai hadisi na Imam Ahmad juz'i na biyar hadisi mai lamba na 342 da yake bayanin cewa ana cire sa'i ga kuma wancan na Bukhari da muka kira sa'an min qabrin aw sa'an min shahirin kaga anan ya kira kai sai ana ba da sa'i kuma a magana mafi inganci riwaya akwai da ta kawo min ta'amin sai na cewa dukkan wani abinci da yake sunan abinci ne ana cirewa zaka yi cirewa da shinkafa ko da wake ko da gero ko da masara amma anan muyi adalci malamai masana fiki ko Allah ya ji gansu suka ce abun da yafi dace sai ka cire irin wanda kake ci yanzu ba tona tone da alabe kuke ci a fara ku yi wannan adalci yauwa shinkafa wannan shine gaskiyar magana don muna da wani lokaci son kai mutum sai ya ta hadiyan shinkafa da shi da ƴaƴansa da matansa don zai zaka bi da kace ce ku siyo mana masara ana yi ko ba a yi to suka ce abun da ake ci a gidanka shine da kai yanzu mun gane kai wa kanka adalci menene abincin da aka kaci a Ramadana shine shinkafa ana cin shinkafa ana cin wake a hada da wake ko a dan gidan wake ko a yi halala ko kaza duk dai wake ne to wannan kaci gurin wannan ajin VIP class ke nan ko aka maka Allah shi zaka bayar su ma ta aka samu rabon su ba maganar mu da hadiyar shinkafa kuma za ta kanta da kai ka je ka can bakin duk ka sayo buhun masara a cire ba ba haka ake ba wannan din za a bayar Allah ta'ala ya babu ne ban yin adalci ko kuma cire abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake bukatar a cire kuma a wurin cirewa akwai hadisi na Ibn Qudama rahimahullah ne bayyana wa da wa zaka cirewa a gidanka ƴaƴanka ne kadai ko har da wanda ba ƴaƴanka ba na'am duk wanda kake ciyarwa zaka cire ba idan wanda kake ciyarwa wannan ba musulmi bane dan uwanka ne jini zaka cire masa ba zaka cire masa ba hadisin Ibn Qudama juz'i na 2 mai lamba 240 da yace min man tamunun su ne wanda kuke daukan nauyin su wancan hadisi na muslim din kuma yace na 980 da kuma yace minan muslimina don ka haka wancan na muslim da wannan na jaru ko kare rahimahullah sai na maka wanda ka dauki na yin su amma musulmai wanda ba musulmai babu hakkin sai ran cire masa sai ka cika wanda ke makon sa matsayin sa da uwan ka Allahu a'lam wanda lokaci malam ya dace a bada zakkan fil da kai din wanda lokaci ya dace a cire son samu ba kafin a je masallaci ba ya dace a cire shi kaman kwana biyu zuwa ga idi akwai hadisin Ibn Khuzaimah juz'i na 4 namba da 83 da yace me man an da yake cewa yawmun aw yawmaini yawmai yawman qabla al-id aw yawmaini qabla al-id a dai hadisi da Imam Daraqutni na muka jira da kuma sai yace faman adda qabla salat fa hiya zakatun maqbula wanda na 141 amma wa man addaha ba'da as-salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat kaga a nan hadisin Ibn Khuzaimah yace kwana ɗaya ko biyu gabanin idi da wannan malami suka ce daga 28 ko abin da ya kamata wannan sai ka cire kuma ya fi falala me dalili idan ka auna shinkafan ka ba wani sa'i guda na gidanka mutum bakwai ko na maskotara ai kana ba shi kafu da shan da shi mummunan tunanin ya je abincin sallah amma kaddara dan kudin sa 2000 ne ya rasa yadda zai yi bai samu sadakar zakkan bin da kai ba ya fita da kyar yana tunanin kaji zan saya wa yara ko shinkafa sai ce to ai zai shinkafa ta yi muhimmanci sai hakura da kaji ya je ya so shinkafa 2000 ya shigo gida ko sai samu kakkarwar zakkan bin da kai kuma na shinkafa sai ce kai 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 sai kansa duk lissafin sai ya kuma rushe me dalili ya ji ya kashe kuɗi ka kama amma in ka bashi kwana biyu gabanin a yi sallah to ka hu da shan da shi dan abin da yake da sai ce da wannan ajiya sai ya kaci shi kenan sai a yi wa yara saboda duk wani ubada ko saboda da wannan ba wai kansa ba ne yara ne su ne ba su ke cewa dan ba ni babu idan kai yaro ya kalli babban gidan ofis ce a mai ta ma za ka wuce zai ce babu sai ya mana wannan in ka ce babu sai ce babu sai ya mana saboda shi Allah ya taimake shi a duk shirar da sababu kalman babu kwata kwata bai zanta ba yanzu kai ne kake da matsala a mai suna akwai da babu amma shi duk shirar da kalman babu ba ta existing kuma wallahi duk shi kiwon ka ba za ka gansa da shi ba
babu yaro karbe fahimta ba in ya maka tara yace to babu to kan jima zai kara maimaitawa saboda ba zai fahimce ta ba bai kai shekarun babu ba kai ne yanzu kake fama da babu ka gane cewa akwai wata matsala mai suna babu amma shi ba ya dinki ta to shi sa ba haushi ki cewa wai yan ba ni babu shi sa duk matsala a gida uba babban matsala su ne yan kananan nan su ne yan ba ni babu saboda ita kanta babun idan ana kyautar ta to a ba su ta suna bukata kuma ita babun ba ko da wani sai ta kawo abin da ake so su kaga babun ta sai abin da ake so so in ka wuce da shi sai kan da gidan da yake karin arzikin ka ko arzikin ma duka ɗan uwanka babu sai amana sai ka ce insha Allah da ana za a yi insha Allah ba da lokaci insha Allah ba yi to zai fahimce ka amma ka tsaya bayani to ai ba ku ne ai kudin ka na ne yana da yau duk ba ya fahimta amma sai ka ce insha Allah ku za a yi babu sai amana irin wannan motar sai ka ce insha Allah da ana za a yi kai addu'a ko insha Allah Allah zai kawo ba da ba ko to shi sai fahimta amma ka tsaya bayani iyaye mata ma ba duka suke fahimta ba ko bare yaro ba duka ba ne iyaye mata suke fahimta ba a magana za su fahimta amma a aikace ba kowa cike da fahimtar babu ba yauwa Allah ta'ala ya yi ta mana masu fahimtar babu akwai su da yawa amma akwai wanda idan tana so to tana ga babun da yana da wahala ta fahimta bare yaro dan shekara uku duk abin da ya gani ko jirgi gara sai ya ce baba jirgin nan zai ga ce insha Allah za a tsaya ba da ba ko bai san cewa duk lokal gaban lungu babban dai magana haka sai ya ce malam kuwa ya dace a ba wa zakarfin da kai din wa ya dace a ba wa zakarfin da kai akwai hadisin imamu da sahi rahimahullah ne bayani cewa faradu rasulullah zakata fi dil tuqratan lisahibi min al-lagwi wa rafath zai ce wa tuqmatan lil masakin na'am a ka'idar da ita abinci ne na miskinai na'am so da wannan kaman shehu lisan rahimahullah ta'ala yace baya halatta a ba wa kowa sai wa sai miskini so da haka koda mutum talaka ne in dai ba koda mutum yana ci wanda za su ci zakka idan ba miskini ba ne yace ba za a ba shi ba kamar a cikin majmu'ul fatawa na sajjudi na 25 shafi na 71 da 2 yayi magana mai tsawo yace ba za a ba wa kowa ba sai miskini da akwai malaman da suke ga za a ba wa dukkan categories guda takwas da talakawa da cikin suratul tauba aya ta 7 aya ta 60 innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal ghalibin wa fi sabilillahi wa bil sabil ya rusa wannan da hujjoji yace ba za a ba wadannan guda takwas din ba sai wanda yake sunan miskini miskini kuma a ka'ida duk wanda bai da cikakken abincin da zai da miskini talaka wa bi da fakiri wa bi talauci innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wane ne talauci in ka samu mutumin da yake fama hannu baka hannu gwariya shi ne asalin definition din miskini idan aka kira miskini ko fakiri ba kira ɗaya sunan ba to duka biyu na shiga ciki amma aka kira miskini da fakiri to anan ne aikin yake jika to za ka sai ka duba wane ne mabukaci ko da iya da mutum da zai ci yau da gobe in dai mabukaci ne in ya kwanta a gida kwana uku zai huta za a shiga matsala to yana bukatar taimako don akwai wanda yanzu zai iya zan kwanci a gida na shekara uku ya huta kuma komai zai ji daɗi amma wallahi wani ya ce bari in huta da kwana uku in an ba shi bed rest na kwana uku duk lissafin sa sai ya kare shi saboda haka Allah ta'ala ya yi kowa kala kala kuma kowa Allah ya ba shi arziki iya nasa to wannan za a iya ba shi duk wanda yake mabukaci wannan shi ne bayani a takaice akan zakar fi da kai ina nasiha gare mu da Allah mu yi kokarin cirewa da gaggawa mu bayar kuma wajen bayarwa sa'i guda ne in kana son zauna shi ka dauki kwanan sha babba in an cika shi da abinci sai a share kansa in ka cika baka share ba wannan ihsani ne shari'a ba ta hana ba in ka bada sama da abin da ake bukata yayi amma abin da ba so karka bada me kasa da haka amma in ka cika bana aka ce a share sai ka ce a bashi wannan gyara ne wallahi shari'a ta da so shi ake kira ihsani Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ihsani wallahu ta'ala wannan mai wane ne haka to Allah ta'ala ya ba mu da asiri bayan ma sai mu tashi akan inda muka tsaya insha Allah ta'ala aya ta 165 bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim
Allah ta'ala ya kawo mana duk wannan wa'azi da yake mana
kuda ne zai kama ya masa kwaci idan yana cin abinci kuda ya sauka kan miyan ya taba ya gudu sai dai ce Allah ya isa ban yafe ba kuma shi wani yake bautawa shi yasa Allah ya ce lalle in dai wannan wai shi ake bautawa to ai rauni ya kai iyaka saboda kuda ya masa kwaci kuma shi ma Allah ya isa ai wannan shine karshen rauni kuma duk taron mu a nan duk duniya ba wannan kuda zai taba abincin sa miya ya gudu sai dai ka kashe shama ba za ka je ka kwato miyan da ya taba shi yasa Allah ya ce wa minan nas minadin nan ba abu ne ba tafsiri shi sai ya ce ba abu nas mai yattakhidhu sashin mutane ce ba dukkan mutane ne mushrikai ba wasu ne wanda ya zama shine ba alala ce ba akwai wanda yake mushriki akwai wanda ba mushriki ba mai yattakhidhu min dunillahi andadan ai wa minan nas mai yattakhidhu ai mai yaj'al min dunillahi alihatan andadan akwai wanda ke sanyawa koma bayan Allah wani abun bauta kalmar andadan kuma jam'i ne na niddin niddun kuma shine wani abun da aka rike ake ban tarayya ga Allah ke sa hadisin muslim yace man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar wanda ya mutu ya rike wani abun bautawa koma bayan Allah zai shiga wuta to sai aka ce andadan ashe ma wani kila ba abu da suke bauta ba da yawa ne zaka ka dauke mu minan nasi man din na asali muftada ne shine wanda ya ruko din yuhibbunahum suna son su anan sai Allah ya kira yuhibbunahum sai kawo su da dalili na masu hankali bai ce yuhibbunaha ba bai ce yuhibbunahunna ba sai kawo shi da dalili kun na masu hankali abinda ake bautawa wanda yake bayyana mana akwai mutanen da suke bautawa mutane yan uwansu shi sai yake yuhibbunahum ina ce yuhibbunaha sai ka ce ko gunki ne in aka ce la ta da munzada ba sai ka ce ko yuhibbunahunna sai a maida su dhamiri na mata haka Allah yake yi wa abubuwan bauta da ba su da hankali amma sai aka kira anan yuhibbunahum malamai suka ce ishara ne da ke cewa akwai mutum da yake bauta wa mutum yana da wahala ka samu mutum ka tsaye da shi a duk duniya waye Allah kai nuna wa ne ce shine Allah amma ta yaya suke bauta musu shine suna musu hidimar da ba su gane bauta ba ce saboda me saboda jahilci ko kuma san rai saboda akwai addinan da yanzu bauta ma ake yanzu idan kana duba lokacin clip da ake ko a Najeriya da Hausa a rika turawa a WhatsApp kaga mutum yana yabon wani malamin sa ko wani magabacin da yake da shi yana faɗan kalmomin da yake nuna shi wannan ogan Allah ne wannan wallahi na ji wasu har yau ina da na sanin da na kunna da shi shi yasa ni ba na garaje na shi don ina gurin jin gutuwa na nemi da idan na ji na ce da kuma na gudu na zan je saboda sai kai da nan ma kai da kake jin Allah zai maka azaba duk na kiyaye ne aka faɗa amma ba zan yi maimaitawa ba amma kalma ɗaya da nake wai yana bayanin Allah ya gagare sai cewa da yi kuma da sunan wannan wai addini ne shi ba wannan magana wai Allah ya gagare sawa ne kage shi ne yushibuna ku kalmomin suna nan da yawa ba zan yi maimaita ba wasu ma ba saboda ba ba daɗi ka maimaita ko a misali bai dace a faɗe su ba shi sa kaga sai ce yushibuna ku wanda yakan kai mutane ga bauta ba su sani ba shi sa duk yadda za mu so malami za mu so wani mahaifi za mu so wani shugaba mu so shi bisa ga mizanin shari'a kar ka so malamin ka fiye da yadda Allah ta'ala yake so idan ka so ne dan kana girmama ne ka kai da matsayin da Allah bai kai ni ba ko ka nuna ni kai na na kai Allah ta san shirka ba wai sai kai da wani ba ko da ni kai ko a ran ma kar ka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba ko ka masa tarayya akan wani aikin Allah a ran ma da ke jamu baki shi ma zai iya yi wallahi shirka ne ba wai sai wani mutum ba ko mu aka yi wasu nan sa shirka saboda ka'ida duk abin da aka ce bauta sunan sa bauta Allah kadai yake yi wa duk abin da aka ce ibada ce to Allah kadai yake yi wa ba a hada Allah da wani kuma ba a yarda a dauki abu a tura wa wani ba kwata kwata ba a yi in dai ibada ne salla ne zakka ne azumi ne yanka ne duk abin da aka ce sunan sa ibada ga Allah kadai yake yi to yin soyayya ma fa ibada ne ce sa a cikin rukunai na kalmar shahada ai a cikin akwai soyayya don Allah al-ilmul munafi lil jahal na biyu al-yaqinul munafi lil shak na uku al-qabulul munafi lil rad na hudu al-inqiyadul munafi lil tak na biyar al-ikhlasul munafi lil shirk na shida as-sidqul munafi lil kalim na bakwai al-muhabba munafiya lil dindifa na'am
na bakwai daga cikin rukunan kalmar shahada gabanin mu ke zama kalmar shahada sa zama mai inganci sai kuma yana soyayya ga Allah Allah yake so kuma duk abin da yake so ya kalla daga sauƙa abin da Allah ne idan tauhidi ya shiga zuciyar mutum yana son wanda ya so Allah son soyayya kuma ba a yi ba sai mutum yana son Allah subhanahu wataala sai ka ji kana sorfa don ita kanta soyayya ibada ce wannan yasa akwai hatsari soyayyar da matasan mu yau suke yi wa ƴan kwallo saboda soyayyar ibada ne Ibn Uthaymin rahimahullah da wasu malamai suna da fahimtar cewa inda yaro yake buga kwallo ne ko matashi ya rika tsaraicin sa ko kuma ya kalla ko kuma ya zama bai alaka da lokacin sallah ba a babin exercise ba su haramtar ba kamar mu maza da muke ciki ba wannan bane in ana kallon kwallon yanzu Allah ya ce maka ga wanka na zuwa Allah ya ce maka mu kusan zai zo karshen Ramadan inda farkon Ramadan ne aka fara wallahi da Allah ne kawai ya san yadda maka za su yi sallah ke sa ba karamar rahama bane Allah ya sa ita ta karshen Ramadan to su ya wuce wai admiration ba wai suna admiya ko suna yaba bane kauna ce ta hakika a yana son me so na hakika kaga ko a social media wannan za a zaki mahaifinsa a masa ba a bayyana shi ba yana posting hoton Messi daga an yi magana ga kai a kalba kai a hankali ko kuma a saka hoton Ronaldo ko a saka hoton Neymar ko wannan kwallo za ka kai a hankali wato wannan nobo area ne a wurin sa akwai matashin da aka yi haka a cikin kullan kira wani aka zaga aka kira mahaifinsa aka zaga sai aka kira gwajin sa da kwallo sai ce ka kaza ki kwata da ubata ba ni magana amma wallahi kana kira da kwallo soyayyar da take jefa mutane a ciki yanzu misali idan kawai kallo kai sai kace kai za a Messi ya ke kwallo Ronaldo ya ke kwallo babu wata kauda akwai laifi a ciki babu ai ko ba rawo ana iya a cewa kai wani ya ke sata ai ka yaba mutum a sana'arsa wannan ba laifi bane kai a dunya da matsalar shi ne soyayyar da wannan yawan zarman ka har ya kai ana ganin fushinka idan an taba wannan biyar da ka taba addinin ka ko iyayenka kona kan sa nake magana saboda shine matsalar aqida sai mu yi hankali da matsala ta siyasa ko kuma zaka dandana sai fa don Allah ake shi ma babin al-muhabba ne yana daga cikin rukunin kalmar shahada babu dama da zabe ka saboda abuwar mu daya ko dan na san ka ko dan kaza ko dan kabilar mu daya dukkan nan bai ba sai dai a zabi mutumin kirki dan soyayya take sa ka dandana kuma kuma dandana wa shi ma al-muhabba ne soyayya take sai ka tsaya gaba ga Allah kai bayani kana son wani don Allah ne ke me dalili saboda bawan Allah ne a saboda mai adalci ne saboda mai rubar amana ne saboda mai zumunci ne a mai fara'a ne a na gaira da kokarin ruwa da addini a mutum ne adali wallahi yayi a ban na so saboda a yaran mu dai ne a aguwar mu dai ne ko kuma ina tsammanin in ya samu na samu ko na addini ya ma za a yi bayani wallahi za a yi bayani saboda soyayya don Allah ake yi da lokacin yana zuwa duk lokacin da za ka yi sai ka za ka dandana sai ka zai to bai zanga wa Allah gobe kiyama in ya tafi wannan kuma masu karɓar kuɗi su yi zaɓe da ake sayan imanin su a siyasa su ma kowa sai ya shirya an ba shi 1000 ko 2000 ko 10000 ran da wani ya samu dama kuma sai ya sace mar biliyan goma da haka kuma sai a ci gaba da mai da shi bawa duk wannan ibada ne shi yasa duk kasashen da aka ci gaba ko ba addini mutane su suke tara kuɗi su tsaye da dantaka zuwa suka tsaye da Obama a Amerika talakawa ne contributin kudin suke su kawo wanda zai musu gyara amma ba zai mutu ke je ya ci bashi biliyan goma ya zo ya kasa kasa ne shi kuma ya hau kai tsammanin wai za a yi adalci a rike amana ba ai saya ya yake kai kuma yana so ya biya wannan bashin amma duk lalacewa mutum talaka su tara kudi su zabe shi wallahi dan yau sai kaga alaman tausayi tare da shi saboda me saboda ai ya san ba zai ci amana su ba to ke sa dole ya zama mun wayi amma har a yanzu idan aka zo zabe ka zo da kudi ko 1000 ne to a wurin aka canja gaba ɗaya wannan unit din inda zaka bayar za a canja wanda yasa har yanzu mun ga gargaɗi da matsaloli da dama a local government sun mu a senatorial district din mu a jihohi haka za ka ga fitintunu kala kala saboda me saboda mutane sun sai da wala'in su gaba ɗaya shi yasa al'amari ne na addini na imani mu duba mutanen da suke shaidar su ba barayi bane wanda suke ba maciya amana bane ba azzalumai bane wanda idan aka ba su amanar al'umma kuma sun san rayuwa
shi yasa sai mu zabe su kuma mun zabe su don Allah shikenan yayi mu duba su kofin da Allah ya kira na shugaba da Sheikh Sabri wallahi ya kawo karkashin ayar suratu Yusuf da kuma annabi Shu'aib da annabi Musa inna khayra man ista'jalta al-qawiyya al-amin shugaba ya zama karfa kuma sannan kuma ya zama mai amintacce sannan nabi kuma fa inni hafizun alimun ya zama hafizun an bashi amana ba dai ci amanar ba kuma mai ilimi akan al'amarin amma yanzu da dama wani bai karanta addini ba ko sakandare bai ba ana ma fargaban ya gama ko bai gama ba ya zo da kuɗi to kowa ya yarda da shi ina magana ilimi akai bai sani na tsarin mulki ina experience bai to da su ne matsalolin da muke ciki Allah ta'ala ya babu iman gyarawa Allah ta'ala ya sa ko da zabe za a yi zabe mutanen da za su kawo positive change tun daga kansila zuwa har kowane mataki wannan shi zai sa mu yi nasara Allah ta'ala ya taimake mu ya bamu shugabanni adalai wanda suke shugabanci Allah ta'ala ya gyara mana su wanda suke gyararru Allah ya kare su daga sharrin shaytan don haka yuhibbunahum suna son su ka hubbillah kamar yadda suke son Allah su wake nan na'am su waɗannan masu yin shirka da Allah ya ce walladina amanu amma waɗanda suka yi imani ashaddu suna da tsananin soyayya ashaddu tsananin hubban soyayya lillahi zuwa ga Allah alladina anan shine matsayin muftada'a ashaddu anan shine ka khabara hubban din nan tamyizi ne waɗanda suka yi imani su suke da tsananin soyayya zuwa ga Allah sannan lillahi nan ana ce mata lamun ikhtisas wato dukkan soyayya su ta Allah ne kana son mallaka su so ka to sai su ga kana kai mutumin Allah ne dan ka ba mutumin Allah to suna son ka walau yara alladheena zalamu jadi dan dai wanda suka ga wake wanda suka yi zalunci za su ga walau yara da zai ga alladheena wanda zalamu suka yi zalunci wa fi qira'atin walau tara alladheena zalamu id yarawna al'azaba ko kuma walau tara alladheena zalamu id yarawna al'azaba duk ana karantawa in ka dauki imamu asu zai ce walau yara nadira imamu nafi zai ce walau tara nadira zalamu sai zama id yarawna al'azaba ko kuma id yarawna to da ka fiska ku ne na karantawa da dai za a ga wanda suka yi zalunci da zai ga wanda suka yi zalunci ko walau tara da za ka ga wanda suka yi zalunci id yarawna al'azaba a lokacin da suka ga azaba za su ce annal quwwata wallahi lalle karfi lillahi ga Allah ne nan ma lillahi da ikhtisas ne dukkan karfi na Allah ne jami'an gaba ɗayan sa mai bi ka ce wanda sadauki ne in an kwatan da karfin mutum da na Allah ba komai ba ne sannan na duk da wane na masalauki dan karfin da yake da shi Allah ta Allah ya ba shi haka tushen karfi gaba ɗayan sa na Allah ne subhanahu wataala annallaha kuma lalle Allah shahidul azab mai tsananin azab ne abinda wannan ayat yana mana daga farkon jerin maganar shine cewa waɗanda aka bauta wanda wanda suka bauta musu duka suna zama kirare ne na wutar jahannama su ne hasabu jahannama ce sa aka kare da maganar azaba bismillah ar-rahman innakum wa ma ta'budun min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun cikin suratul al-ahzab Allah ta'ala yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi lalle ku mushrikai da abinda kuke bauta goma bayan Allah hasabu jahannama kirare ne ice ne kanan zin fetur da mutan jahannama ne kuma haka za a gangara a cikin ta ke sa Allah ne gangaro sai ce wa annallaha shadidul azab shadidul azab ma nan sai kawiyul uquba idan Allah ya tashi hukuba hukubar sa na da tsanani in kana son gane hukubar Allah subhanahu wataala duba wasu ayoyi ko da yan kana Qur'ani saboda hukuba yan wuta da ruwan da ake ba su wani ruwa ake ba su din suka nemi taimako wa in yastaghisu yughasu bima yughathu bima'in a taimake su da ruwa wani suwa kenan
سورة الكهف وجه آية آية 29 وإن يستغيثوا إذا سكا نيمي تيمكو يخافوا ذا أتمكيس بماء دوالروا كالمهل يشكو الوجو إذا سكا نيمي روان ذا سشا سنة نوكا دقيانو قسنة كسكا قبانين يشكا باكي سيقونا كسكا قباكي دائتا wato ruwan da ya zo daga gaban iska gaban nan aka sai kone iska shine yughafu suka nemi ta gumo suna kukan kishi da kai kirwa kishi ruwa za ta kashe su ba za su mutu ba sai a basu ba ana ba daga ya zo baki sai kone baki sai zama babu bakin gaba da ya kone yughafu bi ma'in kalmuhu bi yashbi wuju idan ruwan ya gangara haka za a sa mala'iku su dura musu yana shiga cikin hanjin su da yake da hanjin arab wasu ma fiha an'amun min ma'in ghayri asif to Allah ta'ala yake cewa wasu sai a shayar da su da me da ruwa na hamim wa qatta am'ahu haka zai yayyanka hanjin su cikin suratul kitab aya ta 15 kenan haka Allah ta'ala zai sa hanjin su ya yayyanke wato in aka tilasa su ka sha to hanjin ma yayyankewa yake Allah ta'ala yana yayyanke su fata su kuma Qur'ani yace za ta kone gaba ɗaya ne in ta kone sai aka musu wata wanda ta yau ta fita jiya fatar gobe kuma ta fita yau jin zafi haka Allah zai musu kullama natijat juluduhum liyasuqul azab Allah ta'ala yace dan su dan dare azaba to haka Allah ta'ala yake fi zai cewa wa anna Allah ash-shadidul azab kuma haka ake tabbata a cikin azabar ba mafita Allah ta'ala ya kare bismillah in tabawwa alladhina tuti'u min alladhina tabau wa suke barranta min alladhina tabu daga su ɗan amshin shara da suka bi su wa ra'ul azaba idan suka ga azaba wa taqabbara bihim al-asbab dukkan alaka zakaru su sai yake kaga in tabarra a lokacin da suke barranta alladhina wanda tubi mu aka bi su wawun din nan shine na'ibul fa'il din wanda aka bi su wato sune ar-ru'a was-sada wadanda suke ake ganin su manya ko shekunan da ake bautawa ko malaman da ake bautawa ko akramakumullah da ake yi ko kuma ɗan kwallon ko ɗan siyasan ko shugabanni kowane ne in dai bauta aka masa ba wani abu ba Allah ta'ala ya ce a lokacin suke farranta minan ladina tabahu daga wanda suka bi su wadanda suka bi su daga nan alaka ta yanke kamar da yake cikin suratul zukhruf ko الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين الزخر آية 60 بقي الله تعالى يقول الأخلاء مسويا جونا بعضهم لبعض عدو ساشي كساشي أبو كنم قابا جوناني الله يقول إلا المتقين بأن ما ستقوى wato duk mutumin da dan Allah ka so shi kuma Allah kake nemi to Allah kira babu me babu barranta daga juna kuna son juna za ku tashi amma duk wata soyayya da ba ta da alaka da Allah to wannan Allah yace za a barranta daga juna in dai wata dan wata maslaha ne babu Allah kwata kwata ba wani biyayya ga Allah kawai dan rayuwa ne Allah yace za a barranta kuma barrantar nan shugaban fa gaba ɗaya mata tu a duniya shine Iblis Iblis ba an je wuta hatta assembly yana yau da wuta sai ya kubutar da kansa a tare da wanda sai ya zo ya hawa assembly kamar da ake yin makaranta sai ya zo babba an tare mutane zai yi bayani wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'dan
Allah ta'ala yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr shaytan zai shigo wuta sai assembly wa ɗan wuta wannan duka tafsirin idza tabarra alladheena tubu min alladheena tawwaru wanda aka bi shi indai ba dan Allah bane shi ma zai baranka sai an zo assembly ɗan wuta sai shaytan ya zo ya hauka ba sai ya ce inna allaha wa'adakum wa'adal haqq Allah ya muku alƙawari a duniya alƙawarin gaskiya ya ce muku ku bi musulunci ku kada ta shi kuyi kaza wa wa'adtukum fa akhadtukum ni kuma sai na muku alƙawari na irin na iblis in ji shi yace ni kuma sai na saba muku amma dan Allah na gaskiya ne wa ma kana liya alaykum min sultani kai kaje assembly sai ce amma fa ni ba ni da wani sultani ba ni da wani karfi a kan ku illa an da audukum sai dai kawai gayyatan ku dai fastajabtum li za ni takar da muje mu da kuma ɗan duniya ne kawai kuna neman abokin tafiya ne kawai da na ba da invitation sai aka amsa shi ne kawai wa ma kana liya alaikum min sultan sai ce ko akwai wanda ya gani a cikin ku ko akwai wanda na zo gidansa da fari da baga ko bin duka ko wuka na ce sai ya bi ni babu wani kawai kira ne aka amsa mini fasta jabutun li kuka amsa ba sai ya ce falata domuni wa domu abu zagun sai shaitan ya ce kar ku zarge ni ku zarge kanku kar kowa ya zarge ni don babu wanda ya gani a gidansa ko ka taba gani na to zarge kanka in ba haka bai zai wanda ba ka gani ya fitar da kai akwai yaudaran da ya wuce wannan an taɓa ba ka kuɗi a ce gashi nan a nan kuɗinka 500,000 gashi nan ka ce ina yake gashi nan har ina yana wuri ko ba ka gina saka yadda ai ba ka yadda ba ko ka je ka sai mu shiga ba sai mutum ya ɗauko haka bai rike babu sai zai sa maka abu da ce an sa ba mu za ka da bi cocin za ka yi kai da iblis ba ka gani shi ba sai ya ce kun gani ne kan ku zargi ku ruwa zari kawunan mu ma ana bi musulun ki zoma ba a tun bi musulun shiya sai ce a yau ni fa ba zan yi kusa da ku ba ni ma yanzu anan na shiga sannan shaidan zai ce to ku ma fa ba za ku yi kusa da ni ba ba zan ku komai ba ba za ku mun komai ba sai ya ce inni kafartu bima ashraktum li min qabl sai dai dama ni na kafurcewa abinda kuke tunda ni da mun kafuri ne ke ni so ko kuma da man da kuke da opportunity kuka ji aiki da shi kuka biye mini amma ni da man tuntuna man kore ni a gidan aljanna da man ni kafuri ne shikenan na nemi abokan da ni abokan amsa mini a wuta iblis sai yayi assembly wa ɗan wuta ya tada su ya ce to ga abin da ya faru sai ya ce to lalle waɗanda suke kafure ɗan zalimi suna da azaba mai raɗaɗi shikenan ya gama assembly sai azaba shikenan mala'iku kuma sai su zo Allah ta'ala ya kare mu daga wannan shi yasa Allah ta'ala ya ce wata kabbara bihimul asbab dukkan alaka za ta yi a filin kiyama shi yasa qur'ani ko da cikin suratul mu'minun Allah ta'ala ya ce idan aka yi kuri cikin gabo babu wata alaka da take bismillah فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ سورة المؤمنون آية تدريد أن الله يشيء فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ إِذَا أَكَيْبُونِ أَتْكِنْكَهُ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ بَابُ وَشَدَنْ كَيْتَكَ قُولَ سَبَعْتَ كَانَ مُتَانِ wala ya ta sa'a da kuma bai zo a filin kiyama ya zo ya ce ni ba ban ga Ibrahim ba ban ga Musa ba wallahi filin kiyama ya wuce ba ka ma iya gane wai wani yaro ko bai gobe kowa ta kan sa yake Allah ta'ala ya samu wani lafiya Allah ya kare mu daga shiga halin da ta ne kai na wa qala alladhina tattaba'unahu anna lana ikon dawowa falata barra a bin kuma mun barranta daga wanda suka fasar da mu kama ta barra omin na kamar da suka barranta gare mu yau a nadira Allah ya ce ka zalika kamar haka yurihim wallahu Allah ke nuna musu a amalahum ayyukansu hasaratin alaihim asara ne a kansu wa ma hum bi kharijin min an nar ba su ta cikin wutan ba wa qala alladhina tabaqu sai wadanda suka yi biyayya aka matar da su aka yaudare su sai su ce lau wa launi anan launa tamanni ne
ba wai launin sharafi bane abin da ke nuna saboda fana tabarra'a fa'u sababiyya ne ta sa fi'ili mudhari ne nasaba wanda mun tafi zuwa bayan lau wanda yake na tamanni bi an mudumara kenan ko wujuban ko jawazan bi an mudumara wujuban ko jawazan wannan ya tawa wa kana alladhina tabu wa suka biya su ce lau ina ma da lana karrata ma'anan karra shine arjuu ila dunya ina ma da za mu dawo duniya fa na tabarra'a minkum da mun barranta daga gare su wanda suka fatan da mu kama tabarra'u minna kaman yadda suka barranta daga gare mu ana ara ma duba ko cikin suratul mu'minun aya ta 107 rabbana akhrijna minha rabbana akhrijna minha fa in 'udna fa inna zalimun qala khsamu fiha wa la tukallimun Allah ta'ala ya ce sai su ce wa Allah a kiyama rabbana akhrijna minha ya Allah a cire mu a wannan halin na azaba mana fa in 'udna in muka koma duniya ربنا اخرجنا منها فإن كنا ظالمين in mun koma duniya muka kare yin zalunci ko shirka Allah amana duk abin da aka so ko a me da mu duniya ilal jibal lani a'malu salihan fi ma taraktu kallan a me da mu duniya za mu aiki sai Allah ya ce kallan in ba haka ba inna ha kalimatun huwa qahiruha kalma suke fada ta shirye ba za ta musu amfani ba waye za a je a yi a kuma dawo duniya ba shi wani opportunity ba ta dama ba mu shi Allah ya ce ba za a yi ba ke sa duk wanda bai bi Allah ba wallahi alimaji la ilaha sai ya yi da nasa babu wanda za a dawo ko sai ka biya ba shi opportunity babu wani receipt babu wani kali ko ba za a mai gaida in an je kawai an tafi wuta ne ko aljanna kuma ita wuta ko na kwana da ya kai mutum ya shiga wuta saboda wa inna yawman inda rabbika ka arin sana min mata fuduna sai a yi shekarun duniya guda dubu sai a ce an kwana dai a wurin Allah kenan shekarun duniya dubu shine kwana daya kuma waɗanda suke remedial a wuta a fito da su daga wuta shekara nawa suke a lahira shekara nawa suke a wuta gabanin ma mutum yayin remedial ya fito sai ku je ku bincike hadisi wannan zai tare haka ne kuma sai shekara dubu shine kwana ne kuma haka za su yi shekaru ke sa fa rabon da muke shine a nan duniya kuma mutum yana rasuwa kullum amma ta kamar kiyamata yanzu ba kana rasuwa ko kiyamar ba ce ba kai kiyamar ka ta tashi dan ayo babu wanda ya tafi barzakhu har yau ya bugo waya ko yayi telephone ko yayi email ko ya turo text message ko ya rubuto wasi ka yi turo duk wanda ya tafi shuru kake ci kai ka sa ko ta magana a can so dukkan ya ba shi daga nan saboda barzakhu wani zangon lahira ne shi yasa Allah ya ta'ala ya ce kadalika kamar haka yurihimu Allahu al-amalahu Allah yake nuna musu ayyukan su hasaratin alaihim sun yi asaran su saboda me saboda sun yi biyayya ga wasu mutane sun batar da su kuma yace wa ma hum bi kharij min an-nar ba za su fita a wuta ba in ka dauki wannan ayoyi da cewa ba za su fita a wuta yake nuna dawwama a wuta za su yi kuma yana maka cewa da suka yi biyayya suka bayyana sun yi biyayya a cikin bata da son rai ne ka duba ko da cikin suratul ahzab faran ma tun daga aya ta 64 65 da 6 da 7 har zuwa da 8 in إن الله لعن الكافرين إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا fassara mana wannan kadalika yurihimu Allahu a'malahum fasalatun alayhi
tun daga 64 azab Allah ta'ala yake cewa inna laha la'anal kafirina wa ajrahum sahira khalidina fiha kaga ne kana cewa ba mun bi kharij ne bidan nan saboda Allah ya kira wuta ya kira khalidina fiha wurare uku ne daya anisani wannan ne biyu sai na uku yana ina yana cikin suratul jinni a iya wurare uku nan Allah ya kira wuta yace khalidina fiha abada to kaga ya tabbatar da fasarar wa ma hum bi kharijina min annar wannan yake tabbatar da wanda ya mutu a mushriki sansa ko kafiri ba shi ko kai ba ana Allah wa ata'ana rasula sai shi ina ma da a duniya mun bi Allah da manzon Allah ina ma da ake ce mana mu bi sunna ko bi mun bi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansu suke fada sai kuma su ce ne ربنا إن أضعنا ساجتنا وكبرنا فأضلونا سبيلا يا الله سيستجمع بساجتنا هو سموت عنيني نسكي جاوبون إن شاء الله ده هو سوال نبكي رسبكت الدنيا سوى كبتا دمونا غهنيا سيسي أدوى الله تعالى ينننن كاموس عذابا بإفين من العذاب وننهم لأنا كبيرا سيسوى أن أغا نسكي الله يزيني وكما سيقوم الله يزيني شيني ويانا بعضهم بها بعضكينا كلما دخلت امه لعنت اختها هو اللي سي تيني ولا هوسا او تاي da aka ba wanda ke ce wani sannu ko yi hakuri ba mu tinuwa ne Allah ya tsine kai ma Allah ya ce kai ma Allah haka ake kariya ba mu tun dai da ke saurara wannan sa in kaga an samu rutsuwa wallahi cikin aljanna ne ita kuma aljanna la hi wasu fiha nasabun idan kana ma son bace rai babu shi a cikin aljanna ba kai da kanka kace kana son ranka bace babu ita aljanna babu wahala kai da kanka kace kana so kai aikin wahala ba mu a duniya ka gama wahala dan wani wanda akwai kirkire kirkire sai ya je lafiya ce shi rijiya zai tona to ko za kai a nan Allah ya baka ita aljanna ba mu shi yasa dukkan da su ba mu ita kuma yan aljanna ko da a duniya akwai matsala tsakanin su suna shiga aljanna za a cire wannan shine wannan za'ana ma fi sudurihim min khayr duk wani gilli ko hikima ko hasada za a wanke zuciyar da kowa yana jin wani dan uwansa kamar irin kuwa dai uba ne ake hasan da Husaini ake rayuwa amma a wuta kuma kowaye da waye duk alaka idan an shiga wuta cinuwa ake Allah ya cinewa ne kai ma Allah ya cinewa kai ma an kashe kai ma Allah ya lalata haka ake karewa a wuta kuma a shin ciki shiruwa a babu ruwa kuma a kawo ruwan ya kona bakin in aka dura mutum kuma ya yayyanka hanjinsa ko ba zai mutu ba الله تعالى يكرمه ويكرمك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله تعالى